Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So yanzu nake so zan fara bayani akan yanda shi wannan ake operating din wannan program wata na networking na PIFFest wanda ake fara shi da dala ɗaya. Ku sani cewa ba kowane irin networking bane ake samun damar yin wannan abin da ake yi watan ka fara shi da dala ɗaya. Wannan networking ɗin sai ka biya dala biyar, wani lokaci sai ka biya dala goma, wanda sai ka biya daloli masu ɗimbin yawa kafin ka fara. Abin da ake buƙata a wurin shine ka ƙoƙarta ka san yanayin da zaka, yanda abin yake aiki, kuma ka san yanda zaka nemi mutane wanda za su shigo cikinsa, domin a duk lokacin da ka samu mutanen da suka shigo cikinsa suka mara maka baya, sa'annan kuma su ma suka samu waɗanda suka mara musu baya a wurin, gaba ɗaya da ku da su ya zama win-win. Watan ya zama cewa kowa zai nasara a cikin harkar tafiyan kenan. Yana da matuƙar muhimmanci mutum ya san yanda abun nan ɗin yake, yanda shi PIFFest ɗin yana, kamar yadda kuka gani a cikin nan gashi nan logo da suke abun nan suka ce take pride in building your team, pay it forward first. Watan watan a nan wurin suka ce take pride, watan ka yi ƙoƙari ka participating a cikin shi wannan, ka ƙoƙarta ka participating a cikin wannan domin ka building ɗin team ɗin naka da dala ɗaya. Dala ɗaya shine kake buƙata domin ka fara shi wannan program ɗin na PIFFest. Sa'annan idan muka je ainihin wuri na gaba shine suke cewa ka ƙoƙari ka zama mai nasara, ka zama mai jin daɗi don cewa za ka fara wani tafiya wanda za ka fara shi da ainihin dala ɗaya ne, amma mai yake da suna yana buɗe da wasanni, ana samun arziki mara adadi ta hanyar shigan mutane idan sun amsa sun shigo ciki. Wanda suka ce kuma solution ne ta wajen yanayin yanda za ka ƙoƙarta, yanayin za ka gina team ɗinka domin mutane su shigo ciki. Me yasa suka ce haka? Saboda kuɗin da ake farawa da shi duka dala ɗaya ce kawai ake farawa da ita. Sannan kuma a cikin tsarin akwai abin da suke cewa force matrix, wanda force matrix ɗin shine 2x2 matrix, ta yanda ko da miliyan mutum 1000 ka kawo, to dole 2 za a sa a ƙasan ka, sannan kuma 2 za a sa a sauran ƙasan mutane. Amma dai idan sun zo ya kasance duk sun shigo ta silanka ne, to akwai stage ɗin da za a kai wanda kai za su yi ma amfani. Misali idan mun ka kai ga ainihin stage ɗin da ake cewa Millionaires Club. Watan ana amfani da spillovers a cikin PIFFest. In kana akwai tires guda 5 wanda za mu yi magana a nan gaba su. Sannan kuma kamar yadda na ce muku, wannan ana gina shi ne 2x2 matrix. Watan idan biyun da ka kawo suka kawo 2 za a biya ka. Sannan kuma is affordable. Sannan kuma kuɗin da za a yi amfani da shi wajen farawa ɗin, sannan kuma bai gagara kowa ba. Dala ɗaya ce kacal wanda za a yi amfani da shi ta hanyar yin shi wannan, ta hanyar fara wannan business ɗin na networking. Sannan kuma daga cikin ainihin abin da suke bayar, suna bayar da advertisement power. Watan akwai wasu point wanda duk idan ka sayi package ake ana baka point ɗin nan kyauta, ta yanda za ka iya tallan dukkanin wani program da kake da shi ko ba na PIFFest ba a cikin wannan wurin, a cikin website ɗin na PIFFest. Saboda wasu masu yin PIFFest ɗin idan sun gani, su ma za su iya su yi joining ɗinka ta wannan ɓangaren. So a nan wurin abin da ake magana a nan wurin shine, idan muka duba mu ga cewa za mu ga cewa abin da ake buƙata gaba ɗaya bai da yawa. Idan muka je ga slide na gaba, abin da yake ce mana a nan wurin, abin da slide ɗin yake nuna mana a nan shine, wannan yana nuna mana ainihin 5 tiers ɗin da ake yi. Akwai watan kamar mu ce bronze shine level 1, silver shine level 2, bronze ɗin nan haka, wannan shine level 1, silver wannan shine level 2, gold shine level 3, wannan platinum shine level 3, sannan kuma diamond shine level 4 a wurin. Idan ka duba ana siyan bronze ɗin da dala ɗaya, watan shine farawan ka kenan. Wanda a cikin bronze ɗin idan ka siya,
ka siya dala ɗaya na abin nan dala ɗaya, wata aka maka activation kenan a lokacin da mutane biyu suka kai inviting ɗinsu ba za ka ga komai ba. To daga lokacin da za a ce mutum na uku ya shiga ƙarƙashin ka, to shine za ka fara samun wannan. Sannan kuma idan mutum na huɗu ya shiga, ka ƙara samun shi. Idan na biyar ya shiga, ka ƙara samu. Idan na shida ya shiga shi ma ka ƙara samu. Sannan kuma idan ka duba abun watan ka samu ainihin mutane huɗu kenan a ƙarƙashin ka, wanda idan ka duba ko ga cewa idan ka duba ka ce to a wurin shine zai baka 0.5 times 4 shine zai baka $2, zai baka $2. To a wannan tsarin kenan na wurin na first bronze kenan, watan idan ka siya ainihin level 1 din a wurin, to shine zai baka shi wannan dala 2 din. Sannan kuma da ka cike shi ka samu wannan $2 din, to za a yi maka automatic upgrade, za a baka automatic upgrade, wata za a upgrade ɗinka ya zama cewa ka shigo second level, watan taya na biyu, wanda shine silver tires, wanda ana fara shi ma da dala 2. Dala 2 nan ba wai kai daga cikin abin da ka samu din bane, ba wannan dala 2 shine za ka zo ka siya wannan da shi ba da shi bane. Wannan dala 2 so system din ne a lokacin da kai earning din, tunani na akwai abin da suke cirewa wanda yake kaiwa na dala 2, wanda idan ka tashi dukkanin mutum ɗaya daga ciki da cikin matrix ɗinka, wanda suke ainihin mutane hudun da suke cikin matrix ɗinka na ƙasa, banda waɗanda ka kawo, waɗanda suka kawo su ma, so shine za ka sami kowanne daga wurinsu za ka samu dala ɗaya daga ciki, wanda su ne za su baka dala 4. Da ya kai wajen dala 4 shi ma za ka samu auto upgrade, to yayin auto upgrade ne zai zama cewa ya zo ya siyan maka wannan level din, watan tires din na gold tires. Ya gold tires yake amfani? Gold tires shi ma kamar yadda aka samu payment a cikin na abinan bronze tires, silver tires, shi ma gold tires haka yake. Ana amfani da dala 4 ne a wurin, watan dala 4 ne wanda ka samu daga cikin abin nan ɗinka, wancan ɗin part of abin da ka samu na wancan ɗin, ba tare da an taɓa maka abin da ke wallet ɗinka ba. Kowane mutum ɗaya a ƙarƙashin kowane mutum ɗaya a cikin mutane 4 da ya kamata ka samu payment da gare su, za ka samu dala 2, wanda gaba ɗaya shine zai baka dala 8. Shi ma daga nan wurin akwai auto upgrade na wannan, wanda daga nan wurin zai kasance auto upgrade din shine zai zo maka ka siya platinum. System din automatically yake siya, ba wai ana cirewa kuɗin da ka samu bane, a'a, ba ma za ka gansu ba, kawai za a siyan maka. Watan wa shine muke cewa auto upgrade, kuma sannan kuma force matrix kenan, wata ana zartar maka da hukunci a wurin a yayin da ka samu kuɗi, ba tare da an taɓa maka ainihin abin da ka mallaka ba daga wurin. A wurin shi kuma ana bayan ka samu dala 8 a cikin wallet ɗinka, an maka auto upgrade, sannan su system ɗin za su yi amfani da wata dala 8 ɗin, sannan sai su siya maka shi platinum package ɗin shi kuma kowane mutum ana samun dala 4 ne, sannan kuma a mutum 4 ana samun dala 16. Shi ma daga nan wurin akan auto upgrade, wanda auto upgrade ɗin shi ne zai sa ka sami ainihin last tires a wurin, wanda shine diamond tires. Wanda diamond tires ɗin nan shi kuma a wurin ana samun kowane mutum ɗaya za ka samu dala 8 daga gare shi, wanda dala 8 ɗin nan idan ka haɗa su sau 4 shine zai baka dala 32, wanda daga nan gurin bayan ka shiga ka riga ka kai ƙarshen shi. To kuma wurin abin da ake bukata shine system ɗin zai siyan maka round ɗin times 12, wanda times 12 ɗin nan shine zai baka, za ka fara bronze tires ka sake samun bronze tires, silver tires, gold tires, platinum tires, sannan kuma akwai diamond tires. Sannan kuma ainihin wanda ya sponsoring ɗinka shi kuma zai samu spill over, zan ce sponsor bonus na $20 shi kuma, misali wanda ya inviting ɗinka kenan ya samu.
idan ku duba gaba ɗaya daga wurin zai zama cewa akwai gaba ɗaya abin da aka amfani da shi wajen siyan packages ɗin shine $31, wanda kai ka fara ne daga dala ɗaya. Sannan ka siya package na ka siya package na $15 gaba ɗaya gashi nan. Abin da ka samu kai $15 a cikin wancan bangaren wurin. Sannan kuma total income ɗin gaba ɗaya da ake samu shine menene $62, wanda $62 ɗin nan bayan haka sannan kuma daga nan wuri ne zaka siya abin da ake ce ma wannan The Millionaires Club. The Millionaires Club. Idan muka je slide na gaba, a nan wurin shine yake nuna yanayin yanda kake al'amarin. Wato ya kasance nan wurin kai ne a nan sama inda gan shi nan shine kai ne. Wato a lokacin da ka kawo mutum ɗaya, ka kawo mutum na biyu a nan wurin, to mutum na farko da wannan zai kawo za ka samu 0.5. Shi ma mutum na biyu za ka samu shi ma haka, za ka ƙara samun 0.5. Shi ma mutum na uku, wannan shi ne mutum na biyu. Mutum na uku idan wannan ya kawo shi ma za ka samu 0.5. Sannan shi kuma mutum na hudu shi ma idan aka kawo shi za ka samu 0.5 a wurin. Wanda idan ka gaba ɗaya shine a nan wurin abin da suka rubuta. Idan ka lura wannan abin da ke ƙasa suna cewa a koda yaushe duk lokacin da aka ce gashi nan ka shigo level 2 ɗinka shine mene second line ɗinka a matrix ɗinka na 2x2 matrix, you will earn for each 4 members as described. So duk lokacin da ka ga wannan ainihin itaciyar ta cika da mutane nawa, mutane 1 2 3 4 5 6 mutane 6 gaba ɗaya, to mutane 4 za ka samu payment daga gare su. So ku gane cewa wannan shi abun yana da matukar kyau sosai. Wannan da ka gani cewa ba a biya ka ba, an biya wanda yake saman ka ne. Wannan da kake ganin wanda ba a biya ka ba shi ma an biya wanda yake saman ka ne. Saboda haka abun is transparent kuma yana da bai da wani zan ce boyayyen lamari a ciki, yanda networking ake bukatansa kenan a wurin. Sannan abu na gaba, sannan kuma sai last slide din da zamu yi magana ga shine The Millionaires Club. Nan ne inda ainihin kuɗin yake, inda kowa yake so ya isa wurin, inda kowa yake so ya kasance ya mu'amalanci wannan stage din ta hanyar inviting din mutane sosai wanda za su zo su mara maka baya. Idan ya zama cewa ka yi inviting din mutane wanda suka yi 10 a cikin ainihin wancan tiers din da ka wuto, kuma har ka iso ga wannan Millionaires Club kuma su ma suna aiki har suka zo suka same ka, to duk mutum ɗaya da ka kira a level 1 ɗinka, duk mutum ɗaya da ka kira daga cikin mutum 10 nan za ka samu $15 daga gare shi. Wanda idan ka yi multiplying ɗin, kai times ɗin $10 nan da wannan shine zai baka $150. To a nan wurin ku tana ku gane cewa idan mutum biyu ka kira ka sawo a cikin lamarin, to haka in kun iso nan tare da shi za ka samu $15 ne times 2, wannan shine zai baka $30 a nan sama. Ai ba kuɗin ka sa ka fara ba. Sannan kuma package ɗin ma Millionaires ɗin kuɗin da ka fara da shi ɗin da ka fara da $1 ne a wancan. Sannan kuma wanda ya kawo ka sa masa $62, wanda ka yi amfani da $50 a ciki domin ka siya shi wannan Millionaires Club ɗin. So a cikin level 2 ɗin na Millionaires, a cikin level 2 na The Millionaires ɗin shine muke cewa a cikin The Millionaires ɗin shine wannan, idan mutane 10 nan sai kowannen sai kawo mutum 10, zai kasance akwai mutum 100, wanda to kowane mutum ɗaya daga cikin 100 ɗin nan zai samu $10. Za ka rinka samun $12. Za ka samu $12 daga cikin mutane 100 ɗin da na baya suka kawo. So bayan nan wurin sannan kuma gaba ɗayansu za ka iya kasance ka sami
dala 1,200, wanda dala 1,200 shine abin da ka samu a cikin daga mutane 100 da level 1 ɗinka suka invite. To haka ne, wanda level 3 za ka samu dala 9,000, level 4 za ka samu dala 50,000, level 5 za ka samu dala 400,000, sannan level 6 za ka samu dala 3,000, sannan a level 7 shine ake samun dala 20,000. Dukansu an gina su a kan kowanne daga ciki ya kawo, in ya kawo mutum 10 a wurin shine zai samu abin nan, wanda jimilla gaba ɗaya ya zama cewa abin da ka samu a nan wurin shine wannan gashi nan, dala 23,460,350. Wannan shine ainihin kwatankwacin adadin abin da za ka samu a lokacin da kai completing ɗin wannan tiles ɗin, wanda idan kai converting ɗin shi da kuɗin Najeriya ba ƙanƙanin kuɗi bane ka samu a wurin. Saboda sannan kuma yanzu haka wannan shine target ɗinmu al'umma, wannan shine target ɗinmu gaba ɗaya, wannan shine target ɗinmu ta inda za mu je mu kai, wannan shine target ɗin da muke buƙata. To kaiwa wannan target ɗin gaskiya sai mun tashi mun aiki tukuru, sannan mun taimaki junanmu akan harkan tafiya, saboda idan babu taimakon juna akan harkan tafiyan bayan da za a yi abu nan. Sannan idan duk lokacin da ka je ka samu mutane, duk lokacin da ka samu mutane suka amsa wannan abun, sannan kuma suka bi abin yadda ya kamata, to ba ƙaramin alkhairi za ka samu daga cikinsa ba, ko in ce ba ƙaramin alkhairi ne za mu samu baki ɗaya daga ciki ba. Saboda ina ƙara janyo hankalin mutane da mu ƙoƙarta mu samu mu shiga shi wannan harkan, saboda da dala ɗaya ake fara ta. Da muka fara fitar da dala ɗaya, to za ku ga cewa babu wani abu da za ka sake sawa a ciki, ba sai duk abin da aka samu a wurin ake juya shi, sannan kuma za ka kasance kana cire dukkanin abin da ka samu daga ciki ba tare da ka samu wani tsaiko ba. Ubangiji ya samu dace, ya samu fahimta akan wannan harkan tafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Abu YY Jidda.